ازيك؟ السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مين يسمعنا؟ ابراهيم شبه اسمه بوشي. مين نمي مقاد يعون حليبة شو محمد الماهي ابراهيم انجس سنغال حليبة شو ابراهيم اكيد اعون التكدا مين نجينا زود هيتا امين دي فارو مولدين دات زمان مولد شو ابراهيم بارا انسامو كمان خلافة حكا فكان موتاني الربوة to shi shi din sai ke ba tambayar mu me ne muka ga yar zai kawo wanda zai kawo da mallafiya tun kawo ma shi sunusi ya ce ya koma sarki sai muka ce abin da zai kawo zaman lafiya dole shi tunda shi duka khalifofi sun yadda da shi shine khalifan Shehu Ibrahim yanzu zamani ya riga ya canja khalifofin da aka yi da dalili khalifa sunusi na farko a yi mishi khalifa ne lokacin da aka raba shi da sarauta to bayan nan aka zo bayan ya rasu aka yi tunanin ya za a yi ya za a yi wadansu na ci a mai kakan shi a yan'uwan shi masana sarkin Kano Ado Bayero da sauran aka ci a bari dai a gani to na tunawa Malam Isa Garabiyo Halifa Isa Garabiyo aka zo akan za a yi masa su yayin Shehu Ibrahim suka tambaye malamai suka ce a'a maganar halifanci ne ya kamata a dakatar da shi ma haka tunda damun wancan an yi saboda dalili ne tun a wancan lokacin to sai shi ma lai ya ga halifa ya je ya rashi ta gaba aka je ya karɓo halifanci daga Morocco aka biyo ta kaula suka sa hannu to bayan ya rasu nan ma aka ɗan jira aka ne saboda wannan abin da ake samun matsala yawanci ana samun halifanci ne ba daga cikin malamai waɗanda aka san su wanda suke riƙe da aikin ba a cikin su ake sai sai zama kamar wata halifan siyasa ko da aka daga an zo sai a rarrabu wadon su biyo yancan malaman su biyo sai zama to kuma duk abu dai ne ko saboda haka yanzu lokaci yayi ya kamata hada abin ya zama waje daya to shine haliban sai ce yayin ka ci yanzu yanda za a yi maganar halifanci a cire shi kai ka zama kai kadai ne halifa duk wanda yake halifa Shehu Ibrahim ya zama shin kamar yanda ba yi halifa a Murtaniya ba ba yi a Nijar ba ba yi a Kamaru ba to kuma nan wanda aka yi wancan da dalili to saboda haka yanzu a bar mutane su zauna yanda suke kowane shehi halifan su a gidan shi in wani abu ya faru na mu hadu mu yi magana hadu a yi magana kai in ka zo kai ne halifa shi ya ce lallai wannan magana ta sannan tunda muna da sannan duk abun da za a yi shi haɗin kai to sai ya ce ya yarda duk randa na zo Senegal zai rubuta ta zai ban takarda to alhamdulillahi wannan zuwan na ina danna zuwa ya ce yara su kawo takarda to an je takarda aka zo ya ci za a saka mata hannu aka sa mata hannu aka turo mana hoton ta misali kenan to saboda haka mun yi magana da shi da izinin sa ne cewa to yanzu tun da Allah ma to kwanakin baya sai aka ce to ai yanzu aka ce an ce sun sai halifa za a ga kamar an ci masa mutunci saboda haka a bari a ga Allah zai kawo mafita saboda haka yanzu sai shege ce ai shi kenan Allah ya kawo mana mafita tun da ya ce ya koma sarki za a ga ba za a haɗa halifa da sarauta ba kuma baka zama gwamna baka zama shugaban kasa ba zai yi ba saboda baka dauki halifanci na malamai ne baka dauki almajiri ka kai su fada su zama kamar bayan sarki ba daga tunda ka koma sarki shi yasa shi su nuzi halifa na farko lokacin da aka ce za a dada shi sarki ce a halifanci ya fi masa sarauta to daga sai ya zauna har ya mutu to shi wannan bawa galatin da ya ga sarauta ta fi masa halifanci ya koma to dole khilafa su ka kamar Allah ya kawo su malamai saukin ba a ci masa mutunci ba shi ne koma sarki kuma da ba a sarki kuma a yi kaliba to saboda haka shine shi ya tabbatar da wannan yanzu harka ta tijaniya kamar yadda take ta tana hannun Sheikh Dayo Rubuci da Sheikh Ibrahim Sani da sauran malamai to shine wannan shine tabbacin abin da yake cikin takarda masha Allah to wannan takarda ta kai ga isa ga shi mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu cewar ga matakin da aka dauka takarda ai ba tashi ba ce an aiko ta ne wa nan kasar wa almajiri abinda Shehu ya rubuta takarda zuwa ga masoya da mukaddamai da khalifofi takarda kamar zuwa Shehu Dayo Rubuci ne ala ra'asihim zuwa ga Sheikh Dayo Rubuci bayan abinda muka zauna muka ga ya dace mu yi ga abubuwa guda hudu na daya maganan khalifanci mun cire kujerar kuma da dama an yi ta ne don ta haɗa kai amma ta zama tana rarraba kan mutane an cire ta babu wani halifa a Najeriya yanzu halifan Shehu Ibrahim shine halifa harkan tijaniya kuma a Najeriya tana hannun Sheikh Dayo Rubuci da Sheikh Ibrahim Sani da yanda duk suka yi shawara
sannan ka Na'am, yanzu kenan babu maganar halifanci a Najeriya gabaki ɗaya? Babu halifanci irin wannan wanda suke yi na wancan. To yanzu waɗanda za su ci gaba da gudanar da harka ta tijjaniya shine kace wannan malamin shi ya rubuta shine al'amarin babu khalifanci yanzu, amma al'amarin tijjaniya ya koma hannun Sheikh Daru Bocci da Sheikh Ibrahim Sare, su ne shugabanni, su ne za a yi shawarar duk abin da ya dace suka yi su can sun yarda da shi. To na kira kuma za a yi wajen zaman lafiya musamman a yadda ake gudanar da wannan tsari. To zaman lafiya ba a tashi hankali da mati, ba zai tashi hankali ba kamar yadda shehu ya faɗa. Na ɗaya halifanci, na biyu al'amari mai hannun malamai, na uku akwai taron maulidin Sheikh Ibrahim da ake yi, yace yau nan ma ya ga ana rarrabuwa, saboda haka yanzu a mai da shi maulidi ɗaya, ya zo murya a ƙarƙashin shi halifa na Sheikh Ibrahim, shi za su kawo kwamiti, za su kawo mutane daga can mu da kwamitin Najeriya a shirya wannan maulidi. Na huɗu za a yi babban majalisa ta malamtar tarikan tijjaniya ta duniya gaba ɗaya, wanda za ta duk in kowace ƙasa za a tura mata na ɗin, za su yi majalisa su rika zama suna shawarwari, suna ganin suna shawarwari tsakanin su saboda ci gaban su. Kira da zan yi zuwa ga jama'a shine, jama'a su ji tsoron Allah. Al'amarin addini al'amarin malamai ne, dan Allah dan Annabi a daina shigowa, ana shigo musu saboda zuwa ɓata, don ana ganin suna da kunya, don ana ganin suna da mutunci. Yanzu kamar yanzu zaka ji waɗansu, yanzu nan zaka ji waɗansu fara cewa an je kawo, an samo takarda, an ci takarda, ni na je da kaina, ni da Ali ba muka yi magana. Yanzu za a koma ka same shi saboda jin kunya, ko zai iya nuna maka. To ka gani mutane su gane su bar su, kuma a gaskiya ta Allah yanzu ga ta malam kai a tambaye ka, dan Allah dan Annabi a tambaye ka, a ce maka dan Allah dan Annabi yanzu su waye ya kamata shugabanci tijjaniya a Najeriya, dan Allah a tambaye ka. Wani na ka tambaye ka yanzu a ce dan Allah su waye ya kamata shugabanci tijjaniya a Najeriya yanzu ne, a yanda haka za ka ce su Sheikh Daru, wai su Sheikh Daru Bocci su ne shugabanni, za ka ce wannan ai su Sheikh Daru Bocci, wannan su malahan san su, wannan halifancin zamani ne, tunda halifancin zamanin ya dawo yana haɗa faɗa.